tsintuwar soyayya budurwa kyakkyawa. Budurwa kyakkyawa gani dai kamar na shirya ina ta kankarwa je gare ta ne ko na saya na kasa yankewa kin yi kwarjini a idona kina yi mini yana zan yi wa'insan sunanki na dinga furtawa ya zama abin faɗi na a baki ne ta nanatawa gani nan ina ta bin sawunki ko zan yi ganewa gidan ku haka zai zambi na sauki na dinga lekowa ko da ganin ki inai da idanu zai yi kwantawa na kamu da cuta ta arena ba ranar warkewa. Nisa da nisa ba za na dawo ba in na furta kika ce ba kya so na ba zan ki kuka ba in ku kika ce da ni masoyi na daɗi ba zan yi barci ba farin cikin da za na yi a ranar ba zan misalta ba ko ba ki da rawa zan taka miki ba zan ji kunya ba. Suka jani kafafo suka kai ni zuciya tana dauki na san zan cire ni zai zamto ba kamar ni kin kira ni an gwanki ko nawa aka ce gare ni in dai har za a bani zan biya sadakin ki da zan zamo miji gunki zan kare duka haƙƙin ki zama adali a mulkin ki mai martaba a fadar ki in kira ki suna sarauniya kira ki suna sarauniya kira ki suna sarauniya Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya dai? Kamar yadda ka gani. Bayan da na saba gani ba. Ya karatun fa? Karatun nan ban samu damar yin shi yadda ya kamata. Me yasa? Kyakkyawa ce.
Ita wa? Fara ce. Ban yi tsammanin a daidai wannan geji da muke ciki na sararin tsallake jarabar mutuwa na same ka da wannan gazawar ba. Kaga wannan ba shine karo na farko da muka wannan jaraba ba. Wannan ne yake mana kuɗin ya zama karo na ƙarshe wanda idan muka yi ba sai mun saki. Ita ce. Ita wa? Ita ce na gani a park. Ita ce ta ɗauki hankali na nasu. Ikon Allah. Da alamun nasara kenan. Shi sa Allah ya sake haɗa ni da ita anan. Allah sa baka manta mai ka zo yi wannan makarantar ba. A'a, me yake damun ka ne? Na yi tsintuwar soyayya budurwa kyakkyawa.
Ba mafarki kake ba. Da gaske ni ce a tsaye a gabanka. Haka ne. Abu mafi tasirin dagula lissafi shine jayayya da zuciya. Matukar zuciyarka tana son abu, bai kamata ka yi ƙoƙarin hana ta neman cimma wannan abun ba. Ta yaya? Ina sane da kai a cikin ƙanin lokaci. Na ci karo da soyayyarka ta hanyar tafiyarka, kallonka, motsinka da duk wani abu da ya danganci ka. Ta yaya? Ta hanyar ranar farko da ka fara ganina a wannan fakin. Bibiyata da kai da kuma waƙar da ka rera bai daɗi. Abu na biyu, a makaranta kana kasa rubuta komai ka tsaya kallona. Waɗannan wasu hujjoji ne da ya kamata ka tattara su, ka zama jarumi, ka tunkare ni, ka faɗa min abin da yake ranka. Haka ne, amma... Kai rago ne, kuma ka bani mamaki. Kana so na? Kuma kai ma ka san kana so na? Me yasa ka kasa zuwa ka same ni? So kake ka cuci kanka? So kake nima ka cuce ni? Na samu me min irin wannan san? Allah ya sa dai ban makara ba. Baka makara ba, saboda haka ka yi rawa kai tsalle, ni taka ce, na baka soyayya. Kin bani so? Kin bani so, kin bani soyayya. Tsintuwa ya soyayya, zuciyata ta yi fari. Kyakkyawar yarinya ta sani cikin nazari. Na yi nisa cikin santa, kar ku fara kuce in bari. Bori nan aure ta, ta haifa mini dan jinjiri. Ba zan gaji a kallonta, tun dare har a waye gari. Da baki ke ko a cikin taurari. Kallon ki wanda ya shi zan yi wa mari. Hakan so na amince in shiga yari. Zinariya, haguna kin wuce gimbiya. Idaniya, ba lafiya, ba sai ganki ba, ba dariya. Da soyayya kin mamaya, kwasam da jiya ka a zuciya. Ta jijiya kika zagaya, so da jini ya gauraya. Madubi sannan abin kallo na, haso ba mai canza ra'ayina. Kullum ina dau alkalami na, tanki nake aikin zanawa. Tawa bambanci, ido ke ganewa. Cikin zaman da akai adalci ya fi dorewa. Gare ni korai ya ɓaci, ke ce mai yin gyarawa. Ina ta binki na sanaci, karki guje ni ta hutawa. Soyayya mai inganci da ke miki da bata koɗewa. Ki kula da ni, zan kula da ke, ki saka na adanki. Karki ya da ni, bani ya da ke, jani zani biyo ki. Jani zani biyo ki, jani zani biyo ki. Na fito da soyayya zan koma gida. San ki kaɗai na matokan hanyar ba na jin gargada. Keke mulkin zuciya ta ko a ina haka zan faɗa. Zan baki abin da na mallaka gona in kin ka biɗa. Ki juyo min fuskar ki in duba, tunani na ki
ki da shi na saba. Addu'ar da nake Allahu ya karba. Yau auren mu ne soyayya. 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 Kin bani soyayya. Umar, me haka? Nas, ka san me kamun kuwa? Mene maka da ya wuce tashi ka dane a bacci? Ka tada ni ina cikin farin cikin da ba zan taɓa so ya ƙare ba. Zan iya rayuwa a cikin wannan yanayin ba tare da na tashi ba a duniya. Wannan wani irin yanayi ne? Yanayi ne da ya fiye min wannan yanayin da muke ciki. Yanayi ne da zan yi fatan zama a ƙarƙashinsa har abada. Yanayi ne da yake ɗauke da nishaɗi da farin ciki. Hauka, kai hauka. Idan ba za ka taimake ni ka ji tausayina ba, bai kamata ka zama wani ɓangare da zai zame min tashin hankali ba akan wanda muke ciki. Kamar yadda kake magana, kamar na takura ma rayuwarka wannan ɓangaren ku, to yana so ka buɗe kunnenka. Ni masoyinka ne, baka san sharrin su. Wannan furucin naka shi ya ɗauke ka yi sa ka sahun waɗanda ba su san menene su ba. Kar ka manta wane ne ni mawaƙi ne. A cikin rayuwar da na yi akan waƙa na fahimci menene su, ya so yake, ya yake da tasiri a zukata. Yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Daga ciki kuma da ƙoƙarin halaka da kai aikin banza. Kuskure ne tunanin so a aikin banza. So wani ginshiƙi ne da ke sarrafa rayuwa. Baka san so ba, baka san ikonsa ba. Don haka idan ba za ka taimake ni ba, ka fita a harkata. Ka haƙuri abokina, na yi laifi. So haka yake, so haka yake, so haka yake, ashe. So haka yake, ashe. Wai kai yanzu kana nufin baka tashi ka shirya ba? Ka wani riƙe biro takarda? Ya kamata ka san idan karatu kake yi. To ka riga ka makara. Ni ba karatu nake yi ba. Ina rubuta kalmomin da zan je in sace zuciyar masoyi nan tawa ne da su. Idan dai amincewanta zai sa ka ci gaba da ba majaraba muhimmanci. To zan ba da lokaci. Na gode abokina. Ka duba min wannan kalaman, ina so in haddace su kafin in je in tinkare ta da su. Ina sauraron ka. Idan babu ke ba zan iya rayuwa. Saboda haka ya labarin ɗan ƙara duka. To duba. Ina jin ka. Idan baki ba zan iya rayuwa. Saboda haka na ɗauke ki. Ya kake min dariya? Bayan ka ce kuma za ka taimaka mu yi abin nan. Don Allah ka tsaya in yi abin nan. Yi da kyau. Zan yi da kyau yanzu zan yi da kyau. Ina sauran ka.
Ina da magana da ke. Ni kuma? Bawan Allah me ya faru? Amshi wannan. Wannan? Me zan yi da shi? Wannan yana da matukar amfani a rayuwa. Kamar yadda kike da amfani a rayuwata. Idan ba ke ba zan iya rayuwa ba. Saboda haka na ɗauke ki bisa umarnin zuciyata. Ki daure ki amshi soyayyata. Ani shugaban masoya. Anya zai yi kuwa. To shi ne. Ka bata. Ka faɗa mata ta daure ta saurara don Allah. Okay. Assalamu alaiki. Aminu wa alaikas salam. Saƙuwa ka bani in baki. Saƙo? Ni kuma? Wai baka saƙo ka bani? Amsar saƙon ya fi zama mai muhimmanci akan sanin wanda ya bada saƙon. Amma ya kamata na san wanda ya baka saƙo ka bani domin hakan zai fi zama min dalilin karɓa. So haka yake, so haka yake, so haka yake. Ki daure ki amsa, ki ji saƙon da ya baki. Akwai lambar wayarsa a ciki. Dalla idan ba za ki damu ba. Sunan ki fa? Hassana. Wasiƙa yau zan ambata ta, saƙo ne ga masoyiyata, kin daɗe a cikin zuciyata, na rasa yadda zan yi har ke fahimta. Tun farkon haɗuwar mu da ke soyayya na kamu da ke, nauyin baki shi ya hana ni zo. Tunani kullum babu sake, hawaye na yi ido ya jike, kowane sa'i sai kin min gizo. Ya zam cuta gare ni kin gani, ke ce kaɗai kawai magani. Tallafa ki yo lamari, ki ba ni san ki in shigo gari. Daɗin labari in ba na ki ba ba tsari, aiko a cikin taurari kin yi daban. Yardar ki nake yin buri, ki aminta da ni ba sharri, na zo da daban alkairi san kiki ban. Ina ta san batu har an ce na zautu, ba na iya karatu. Kece, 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 kece kadai maganina. Kyakkyawa mai kawata kallon kece, in kira ki da dawi sa'ado haka ya dace. A ɗabi'u ko da gani ke mai nutsuwa ce, in kin shiga taro ke tamkar fitila ce. Tauraruwa ta bullo da kin
fito sai kallo, ko za a yi mini gwalo, ko an kira ni da dolo, ni ke kadai na kallo, ko an bige ni da kwallo, ban kawo da kai ko zillo, dan kyan ganin ki da kallo. Mustapha. Mustapha. Da Allah plate ɗin nan da muka ji ɗazu a mota? Okay. Da Allah je ka ɗauko min yana falo akan TV. Ɗauko min zan yi converting in sa waya na. Okay. Malam kiran ka ake a fa. Dauka ka ji kowaye. Allah ya sa ina magana da Umar ne. Ba shi bane, abokin sa ne na aiki, wace ce? Kana magana da Hassana wadda ya rera waka. Hassana wace rera wa? Assalamu alaikum. Ni ne nake magana. Ni ne na amsa yanzu. Na kira ka ne saboda zuciyata ta bani umarnin na kira ka. Kuma na kira ka ne saboda ina so na gaya maka cewa ka faranta mu. Sannan ina son na samu wata amsa daga gare ka. Me yasa ka killace suna a cikin ranka ka kasa sanar da ni? Me yasa ka kasa zuwa ka tunkare ni ka faɗa min abin da yake ranka? Kina ɗaya daga cikin matan da suke da kwarjini
wanda ko ban faɗa ba na san an sanar da ke. Na san samari suna rububin zuwa gare ki, suna sanar da ke abin da ko da na zo shi zan ƙara sanar da ke. Ba na so na lime cikin rububin masu faɗan haka. To ka yi nauyin baki. Me nauyin baki na ya jawo min? Ka zo min a lokacin da na kusa zama matar wani. Kina nufin? Ƙwarai kuwa, haka maganar take. Amma don Allah alfarma ɗaya nake so kai mu. Wace irin alfarma ce wannan? Ina so ko da so ɗaya ne na ga wannan masoyin nawa. Zan jira ki a inda na fara ganin ki a park gobe karfe 4. To shi kenan, Allah ya kai mu. Yau kin gaba da ƙauna, farin ciki na mai misaltuwa yanzu. Ki bar ruwan zuma masoyiya, karki ban maɗaci in sha wuya. Sallama na aminta zo ki jara gama, gare ni kin zamo kamar malama, kin bani ilimi cikin lalama, zubar ruwan idanu na gaba, cikin jinya kin warkar da ni. Ke a nesa kin yi mini nisa, a sannu gashi nesa ta zamo a kusa, a tare duk samari zani cinye gasa, shirin da nai akan ki ya wuce na wasa, na saka kwai kin yankisa, sauran mu kiwo da ke da ni. Ashe da daɗi soyayya, shi ne yasa da ke zumuɗi soyayya, hako ina ke zan yi taɗi soyayya, garin Kano zuwa Maradi ni ne nake faɗi wallahi ba haɗi, ruwan zama maɗi wanne ke magani. Da mene zan misalta kyawun ki ne, kira kamar kece ke kai kanki ne, mata ina ganin munin su ne, da kin shigo ciki kin haske su ne, sun ce ɗarin su ne, na ce akwai ki ne, su ma suna su ne, wasa suke da ni.
So haka yake ashe a zuciya yake da shi, rabuwa yake rashi ya bi duk jiki ya farfashe, in sanyi da daɗi ashe in zafi ya ta farfashe. Ni yau na rasa yadda zan yi sai sake mafarki nake yi ko gaske, gani ina yin bala'i ya zana karke, cutar da ke jikina yaushe za ta warke, ina za na je, ina za na koma, ina za na je, ina za na kwana. Lokacin da na ganke sai kika yi mini kwarjini, na so in sanar miki zuciya ce ta hana mini, nauyin baki ne gashi ko ya cutar da ni, ko da nan iso lokaci kuma ya kore mini, ba na iya komai na zama tamkar wawa, in har na rasa ki kawai a kira ni da gawa, zan kaura cikin duniya in tafi kushewa. Mu shiga cikin rai ki sanya mutum ya jigata, gashi ba na ganin ki bare in cire ki huta, na sha wuya da ke tsari na kin lalata, ya zanna matake na rasa komai sanadinta, da za a bani ke cutar shi ne maganinta. Mun gode. Allah ya saka da kai. A kada ku damu. Ka san inda muka yi alƙawari za mu cika insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da kai. Yawwa.
ba ni da zaɓi. Kai suke so kuma kai suka zaɓa. Da ce ina da wani hanya ko a ce sun ba mu zaɓi, to tabbas da wani zan zaɓi musu ba kai ba, saboda na san halin da kake ciki. Don haka abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Na samu matsala, wataƙila ba zan iya burge su ba. Ba na so in karya darajar wannan kamfanin. Ta yaya kake tunanin za ka iya karya darajar wannan kamfanin bayan Allah muka sa a gaba? Dukkan wanda yake cikin kamfanin nan Allah ya sa a gaba, kuma Allah shi zai mana jagora akan al'amuranmu. Kada ka ƙara faɗan haka. Wannan shine takardar da suka bamu na gayyata. Kawai abin da ya kamata yanzu mu fara shirye-shirye. Ka yi haƙuri, Allah zai mana jagora.
tsintuwar soyayya budurwa kyakkyawa. Dan Allah ka tashi dan Allah. Ashe da mun kai ne Umar? Ashe zan iya ganin ka? Ban yi farin cikin ganin ki a wannan lokacin ba. Ban san amfanin sake ganin ki a wannan lokacin da ba shi da amfani a gare ni ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka saurare ni. Gaskiya baki da masani akan halin da kika sashi. Da lamun ce cewa ya rasa ki. Kika masa alƙawarin haɗuwa. Kika karya masa zuciya me yasa? Na yi tsintuwar soyayya. Ranar da muka yi za mu haɗu ni da kai. Lokacin da wannan abin ya faru, wayata ce ta lalace. Kuma ba yadda zan yi a ciki ne sai bin din nambar wayanka. Wannan shine abin da ya faru. Don Allah ka taimaka ka tashi. Amma a kullum ina ta addu'ar Allah ya haɗa ni da kai. Ashe zan ganka rana irin wannan? Dama shine abin da ya faru? Shine na jefa rayuwata cikin damuwa? Don Allah ka taimaka ka tashi ka dawo daidai. Wannan shine kaɗai abin da nake so.